wani kasin kuma bayani akan idan ana fashi zaman gida idan ana fashi ana zaman gida ba a buki sai ya hito da azhar da ya hito da bindiga sai da ya hito daga cikin gida su suna zazzana wannan gidan da ya rabawa ne kallan gidan shata kasa akwai dan guntun da kai wanda ake zama a huta to nan makadan shi dan shi ke zama suna gida to da sun ga ya hito da bindiga sai yazo sai bude mota in ya daga boot ba zai saka ba cikin boot to kahin ya hinto hannun shi da ya waga duk wanda ya waga cewa na zo dole ka tawo shi zabe yake ne wanda zai raka shi daji kuma in an je ba wacin abinci zaka kuma karshe yana iya kwana zabe wanke duk in ya kira ka tunda ai uban gida ne uban gida su ne a dole su wanda dai ya kira dole su to da ya ce da ya hinto hannun shi daga cikin da ya ajabe diga yana hinto sai ya waga sai gaba kuwa wurin da sun wace sun dauce shaka ya mota ba ba su san inda za a tafi ga sunan ga sunan hakan kara wajen mu suka wuce kankara suka zo mararaba gurbi nan ka hanya ka ta tahowa dutsen ba daga mararaba gurbi sai suka ga shata ya waska ce sai ya hau sai suka fara sallar dare ga sunan sai gurbi sai ya tsamiya cikin daji daga ya tsamiya suka wuce sai mai dabino inda yan fashi da makami suke zama suna sata wanda daga ya tsamiya kan ka kai mai dabino in ka wuce Allah Allah kake Allah kai ka garin mai dabino din saboda ai ko kuka sun ba kai ba gida ka ba gida ba kuma ko kuka sun su ba kaji ko da yake a wancan lokaci duniya tana kwance lafiya nan inda waje jama'a tun 70 ne aka yi abu to da suka je suka aje mota cin inda ita kankar lokar gamba ta iyaka da dan Musa sun wuce mai dabino da nisa daga inda suka aje mota bakin hanya zuwa inda suka je gindin wani tsauni sai da suka kai mangarba mangarba suka kai suna isa da mangarba sai ya ce musu to dama nan muka taho nan nan ne dama destination namu wannan dutse da kuke gani gwanki ke zuwa shan ruwa da kuma bauna amma zai tsaka dare gwanki ke zuwa su sha ruwa nan sai da tsaka dare shi yasa muke so mu zo mu tarbe su nan wurin mu tsare su muhadawaki da dare shi kenan sai suka hawo suka wannan yace suna nan kan wannan yace suna nan suna nan suna nan suna nan har sha da ne yace ba zai ci abinci ba kuma ba babban abu muke ciki ba mai jocewa cikin su amma ga gajika dauke take da duwatsu ga bakan danko shatan ya tako da shi amma ya dauka ya ba sa zuwa ya rike sannan kuma ga bokitin nama wanda bokitin nama wanda za a ba mai sa ko da an same ta ko da an tada mai sa cikin wani kogi ga kuma bindiga cike da durin ta oh Allah na tawo sai wani cuta ba amma ya sa wannan abin ta musa kan goshi tila hitira ta kan goshi tamar ba yau tamar ba to suna nan busa kan wannan dutse dabba ɗaya ta zo hakkarin Allah ya waye ba su ga komai ba ko kada gari dabba ɗaya ce ta zo daga gabas ta zo ta sunkuya ta sha ruwa wannan dabba ba saniya bace ba kuma bauna ba ba karkar dan bace kuma ba jaki bane ba kuma jakin dawo bane ta yi kama da bauna amma ba ta kai bauna jiki babban ki ba kuma ka tuna fa bauna na da kaho ba ta da kaho ina ce ba kai bauna na da kaho to wannan dabba ba ta da kaho kuma gashin jikinta sasuwa yace mana gashin jikinta kwance yake da yaya kamar jikin kare wannan dabba kuma kamar kare amma kuma yayi kare girma saboda haka kuma ga jikin baki irin da ta sun kuwa ta sha ruwa cakar cakar irin shan ruwan kare cakar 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 sai ya dago kan shi ya diba nan arewa ya diba gusur ya shu dabbar ita wannan dabba su sha tana nan sama su uku bai gan su ba kuma ji mutun su ba dan a kodai dago kai ya haka ya haka ko mutun sai ya ji oho sai ya kara sun kuya wato sai sasuwa sai ya ce mishi to nan kai ne abin da zamu yi kai kaga wannan dabba ba kishi ya koro ta ba tunda kaga daga sukuwa ta sha ruwa sakan biyu saka uku ta dago kai
kaga ruwan bai dame ta ba kenan, ta dai zuciya ne ta tada ruwan. Idan za ka harba ka harba, dan ba mamaki yanzu yanzu nan dabban za ta daga kai kautai gaba. In za ka harba ka harba, sai ce to dan jira bari mu gani, bari mu ga wai wace irin ba dabba ce ta, sai ma na gani ta. Dan ba za ka ga aljani ba gaskiya. Yana dago kai wannan dabba da ya karsha cakar cakar ya shu sha ta har ya dago bindiga. Sai ya maida ce kai wannan abu gaskiya ni ban iya gane ko wace irin dabba ce, saboda gaskiya ba zan harba ba dan kada mu taje harba aljani. Yake na kawo na dabba sai ta tinkisinki sai ta yamma. Ga kwari, wasu irin kwari masu mugun, masu mugun cizon ciya. Ga sanyi mai shiga kashi kuma ga yunwa. To da gari ya waye, ga kuma dare. Da gari ya waye suka sauko kan wannan dutse. Wallahi tallahi ko ka zama kowa suka yi. Sansu ya ce mana ba su gane wannan mota ba sai da azaba. Bakwai da sai suka sauko kan wannan dutse, amma su da suka baro ta gabas. Sai yamma suka tsinci wannan motar, motar shata sun batta gabas, amma sai yamma suka tsinci ta suka yi ta yawo sai ma azaba. Ya ce bai taɓa shan wahalar duniya ba kamar nan, gashi ne baccin kirki ba, ga yunwa ya fara da gashi ya tashi, da kuma suka dinga suna ne mota basu ganta ba, ga mugun rana kuma, ga za su kin dukan daji. Yau ai da suka dawo gida, da suka dawo gida, da ya samu ya ci abinci, ka san sallah, sallah bai sanda ba, da ya samu ya ci abinci ya koshe shara tunda ya kwanta sai wani shekara ya tashi. Sasoi da ya kwanta sai wani shekare, amma kuma wani shekare da ya tashi da ya zo gidan shata zama, sai aka ce wai shata koma da hukumatin jiya, saboda shi abin ya zama mai jiki. Wato akwai mai dawa yana nan zaune a wani gari da ake kira, in ka wuce Dan Hassan nan, idan ka tafi daga ƙasar Kano kenan, ƙasar Kano, in ka tafi daga Zaria kafin ka shiga Kano akwai wani gari ƙarfi, bai yi kilomita 15 ba zuwa 20 daga nan ƙarfi din zuwa Kano. To daga nan sai ka wuce ce sai ka shiga dama, za ka yi gabas. To nan zai kai ka wani gari da ake kira ba dawakin Toho ba, dawakin Kudu ba, dawakin Tofa ne ina ce. To wannan garin nan wannan mutum yake ana ce mai dawa, amma a Adamu yake sunan shi ne gaskiya. Yana da aboki wanda ake kira Alhaji Awwalu. Wannan abin ya faru ana kira da wajen 70 daidai. Wannan Alhaji Awwalu shi kuma ma'aikaci ne na ma'aikatar aikin gona a nan jihar Kano. To da aka kama sallar isha'i ba sai taho bai hira ba, shi wannan Alhaji Awwalu na unguwar Yaka sai Kano, sai shigo mota shi ya Suzuki ya karama irin ta tawar mota ta shiga daji. Sai ya zo ya kawo wannan mutum mai ziyara, to ƙarye goma na dare sai ya je yana jin bacci. Sai ya ce to gaskiya ina so in tafi gida in kwanta. Sai ya ce a'a ka jira, akwai baƙo da zan yi, zai zo ƙarfe 12 daidai, za mu tafi da shi farauta yawon harbi, zan haɗa ka da shi ku gaisa, kuma baƙon mai muhimmanci ne. Sai ya ce wane ne wannan? Sai ya ce sai ya zo za ka gan shi. Yayi ya gane cewa na ban gaya maka. Aka buga ce ba na gaya maka, sai ya zo ka gan shi. Da ya matsa mai sai ce to shata ne, ai mutum wanda zai kama sanar da ni shata da kai, ya ce shata ne. Yanzu shata zai zo cikin wannan ƙauye, cikin wannan dare, sai ce daga nan Kano kuma zai taso da ita. Mun yi da shi suna nan zaune ƙarfe 12 na buga da minti 5 daidai, sai ga Marsa ta taho, sai ga hitila ya zo ya parking da mota, yana saye da ƴar shara da wando da wannan dogon abin wanda ake shi takalmi ta rabot, da kuma nan guda ta mai fitila a kai da ya hito suka gaisa, sai ya gabatar da abokin shi wajen shata. Da suka gaisa sai wai ga sai ce wannan motar kace, ya ce motar ta ce motar kace, sai ce kai amma dai gaskiya da gani za ta yi kyau da shiga daji, irin ta mota ce irin ta mutum ne nake neman irin ta yan zama samu ba mu kama kullun. Da ya bashi makulli ya shiga ya tada ta yi tada ya ji lafiya lau, sai ce to ka ba mu ƙaranta mu je nan mu dawo, mu je nan wurin bakin wani dutse can mu dawo. Sai ce ga ta, saboda haka shata ya buɗe buɗin mota, shi ya ɗauko bokitin nama da za a kai mota wasu irin kasa, aka ɗauko aka saka cikin wannan ƙaramin mota, aka ɗauko bindiga aka saka cikin wannan ƙaramin mota, aka ɗauko bakan danko da duwatsu aka saka cikin wannan ƙaramin mota. Ya ashin kullum mota shi ya kunna tashi, aka bar shi mutum wannan zaune, shi Awwalu shi da wannan Adamu mai dawa suka hawo wannan mota ta Awwalu ta abokin shi da suka tafi.
shikenan ba su dawo sai asuba suka tare da shi nan kuma lokacin dali ne ga kuma masha waje abba shi a waje kuma yana tarawar dali ne suka zo suka yi godiya aka dauki kullun mota aka bashi aka mika mai mota tai to da ya tafi bayan kwana biyu sai wannan mai dawa sai je kai mai ziyara can ungwan ya kasai sai ga yana ta fushi da shi sai cire nan kuma wulakanci da kai da shata daga kuje nan wurin guda ko minti 20 ne nake tsammanin za ku yi ko da minti 20 ne ya kamata a ce ga wurin kwana sai ce to ai ka san halin mutumin naka ni kaina ban dauka za mu je mu dawo mu dade in ba ta ka da na bude maka daki na kafanta dan Allah dan Annabi ga ya hakuri ni ma yanda ya bata maka rai ni ma kai bata ma rai saboda da muka ja motar muka tafi ya tuka motar wannan hanya ita ce za ta kewaya ta kai Karoro wani gari Karoro ka kewaya wajen Bagauta dam to can idan ka wuce akwai wani tsauni da nan tunda muka je gindin tsaunin da ya fakin da wannan mota ya dauki bokiti na nama ya shiga gin ya shiga ya hau bisa kan wannan tsauni zai je kai mota kasa abinci ban ƙara ganin shatan ka zai rasuwa ko motin shi ban ƙara ji ba yazo shigo mota muka tafi to ka je da Alisha ta yi in kun te daji shi ba garanti bane hukuna ta rako da shi a cikin dajin haku da a yana yi bace ma ye ta hiye shi baka cikin mota bari in baka misali maka da zarar dodo na Sokoto sai shi mana na an ce yana waka ko sai redon ta rajiya na Kaduna da ta gidan talabijin suka gaice shi zai zai masa waƙoƙi shi maka da zarar dodo daga Sokoto da ya taho hunto sai tsaye gurin cin yanga da shata da suka gaisa da shata ce ina za kaka sai ce zan je Kaduna gidan talabijin sun gaice sai ce au ni ma na mace sun gaice to abinda zamu yi da kai wannan mota ka taka ka ba yara da muka da yan anshi su yi gaba a hada da nan maka dan da yan anshi su hawo mota ka sai gaba tunda babba ce motar taka dogwa ce safa ni kuma an jima bayan sallar zuwa sai mutahi da kai yace abiya daidai ɗin kai ne Allah shi baka nasara sarkin waka abiya daidai shi ga ha ke sa kai tun sha ɗaya da sai suka izo aka tattara aka sa kalamuna da komai duka da na shatar da zai da adam ha duka aka adam sa duka aka sa cikin wannan mota ta sani maka da sani dodo suka yi gaba shin shi ba da azar za su tai ba to tun da ya shiga gida wala in shirya bai to ba sai ba da azar to yace mai hakuri da Allah na mance amma bare shi yana shiga gida bai to ba sai ba mangarba haka azar dodo ya ce Allah shi baka nasara ce to bari aka baka ruwa kai Allah kai sallah sannan aka maka abinci aka kawo ruwa ya Allah ya sallah aka kawo abinci daga bari in shiga gida in shirya mu hito in hito mu tare bai to ba sai sha bi saura na dare ka san da abin da ya hito da tabuwa ya shara da wannan dogon wandan wanda yake kamar wandan jeans da rambut da kuma wannan yatar ruwa wai gidan talabijin za a ta inda za a waya a dauka a gidan talabijin shazali ko Allah yana hitowa lokacin da ya to shi baka da sando da ya dauka cewa za a wuce ne a ai dare ya yi sha biyu sauna ya dauka cewa za a yi ga wuri na an ba ka kwanta ko kuma tashi ka tai ka bi wannan yaron nan ya je kai ka masauki ka kwanta sai gobe da sa ya dauka ai shikenan an fasa take wai sannan sha tanto sannan za ta yi shikenan ya ce ya shiga mota aka ya ce mota maroce lokacin shi Ahmadu Kame kuma shike wannan labari shi kuma muka da sando da shike bashi labari to suka kama hanya tun daga nan kofar gida fara ta hayana tana kake yana tana kake yana tana kake suka wuce huntuwa suka tita suka tita suka kama hanya Zaria amma kai in kana kan keke kana tahiya a hankali sai ka cire musu wai wanda zai taka dole kenan suna tana kake suna tana ga dare da yaji wuce wani abu sai ya parking da mota kan kwanta in ya parking sai ya kashe hitila in ya kashe hitila daga nan kuma sai ya kashe motar sai ya shuru ba minti bi kuma sai ta da sai su wuce suna tala daki a hankali ka san Zaria ba sai ita ba sai Zaria karhe biyu na dare suka iso Zaria daga huntuwa awa biyu suka yi daga huntuwa zuwa Zaria a hankali da ya gusa can wurin kamar nan da bakin gate din can sai tsaya sai ce ya ji mutum wata gayya ko kuma mutum wata ko abun nan
haba binci ya take ko ko abun nan bazai dan ko gahiya ko nan ko kulije ko nan ko kulije ko nan ko kuma ga da sai ci ya ji wancan ɗaya daga cikin su sai kashe mutuna kashe mutuna sai shiru to tun asan nan maka da zan don sai sai ya hirgita yace to wannan mutum da ake cewa jin jiko din ne da gaske to daga zariya sai suka dauko hanyar Kaduna ba a yoni sa ba ina shi da hundu azu daga dake bangaren gabas in ka baro no ba male political din in ka baro dutar abba dutar abba kenan shige hundu azu daga bangaren gabas in ka baro dutar abba kenan to nai nan ya kashe motar ya kashe motar da ita ne ya shiru ya ce ya ji wace mota da ba za ta wuce daga nan sai ya ce mai kai da ka tafi da sani dodo ni ba in ina tuki ina jin bacci tsoro nake bacci ke kawar ina gidi saboda ka tsoro nake ban san inje in yi hadari saboda ka za ka yi min hakuri in yi fakin gindin dutsen nan in dan rutsa cikin mota minti ko da 30 ko 40 sannan sai mu wuce sai ce to shikenan ba komai ranka ne sai gangara da mota can kasa gindin dutsen me ya kamata yi ya fakin ya kwanta to ya zama kujera ya kwanta ko sai ya hita to da yake lokacin farin wata ne yana hita kuma sai je shi maka da zama yana kallon shi tunda farin wata ne yana haska shi sai ta yana ta kallo ita tuwa kyan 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 yazo gindin mota kuma sai gwada wuta kai da zaka bacci kuma da ya gwada da ya gwada wuta kuma ya tukuna ne har jin dini shi ne mutumin da yana cikin mota yana ta kallon ikon Allah bace kala bace kala amma ya jawo cin dina ta wurin shi yana ta wurin yana ta roƙon Allah Allah ya hidda shi daga wannan matsayi da Allah ya jefa shi yau da ya dai biyo a jini da yau ana cewa anzari ne anzari ne yau da gashi ya tabbata maka ne anzari ne kai da kace bacci zaka yi to ya hasa sautin da yace bahimti bai matsa gonan gindin mutan kuma sai tsallake wutar sai ya dauki bindiga sai ya gaba to bai ƙara dawowa ba sai da asuba yana dawowa sai kwankwasa wuta ce maka dan sanin zai ce Allah shi baka nasara ce kana ciki yace ina ciki ranka ne ce ba kai bacci ba zai ci da za a yi bacci ranka ne ka kawo ciki wannan daji ka aje sai ce to mu tai sai ya tuka mota sai suka iso Kaduna ya bashi Allah ya shiga daji ya bashi Allah ya shiga cikin gidan ga kuma wuta gona gindin mota kai ba kai baccin ba ka hita ka gona wuta to a bakura a bakura dan alƙali na waya ai ka san waka tai na gani yawa a bakura baba nai alƙali shi kuma yaro ya zama lauya abakura dan alkali lauya mutum fatas kunni ko je ya bugo mana waya muna ta hulɗa da shi kuma ya zo kasar da wani ma mun gaisa yake ce mana to shi kuma na 1978 a lokacin 78 lokacin an fara gugubi na siyasar ƙarshen sanadiyar an fara gugubin siyasar GNPP wani wanda suke kwale ubale shine sakataren gwamnati na jihar Borno a wancan lokaci sha ta so kafe ka wajen Maiduguri wato Port Harcourt kenan ko to shi na waya ne ya taho da direba zai je kotu sai ga an yi cin cirlo a kofar gidan shi wannan Maiduguri bakin hanya wannan wanda sha take waka na cewa yara moje Port Harcourt modan darajar Maiduguri ai da ka san karan mota ne daga ba sai ya zama direba sai ya zanto yana sai da motoci to shata in yi gabas dole sai ya sauka gidan shi sai ya yi kwanaki akwai ma wani yaro nan ma lokacin shatan ya je aka yi walar da shatan ya jiran da aka yi wai yanzu shata ake ce mai yaron saboda zo shata a wannan rana saboda zo shata a wannan rana to shi kuma Maiduguri shi ne abokin kawun shi wannan abakura saboda kawun abakura direba ne saboda ka tare suka tashi da Maiduguri to yana zuwa gidan shi yana ce mai baba suna abin arziki to dai ga mutane cirindo sai ya wuce da ya dawo kotu zai wuce gida kuma ga mutane an yi ana ta hayaniya sai ya tsaya fanke ce wani kewar za ka ce ai shata ne zo tun da to sai ya shiga da ya shiga wani Maiduguri sai Maiduguri ya gabatar da shi wurin anan shata to far da garaje sai suka gane juna suka sai ya nuna shi waye ne suka yi ta abin arziki ya tafi gida je shirya ci abinci ya dawo ya liƙe wa shata aka kwana nan zaune ana gida tare da shi da shatan wani shekare aka zo aka dosa aka yi ta hira sai mati babba ya da shata sai ya zo ya kira shi gida sai ce yana mai
wai kai da naga kana ta liƙe ma ran shata kana ta bin shi digi-digi da kana liƙe ma wai da ma san ka sace ko da wannan sai ce wallahi wallahi ban taba ganin shata ba sai wannan kara kwanan nan biyu da kuka yi a nan photoscope wannan shine asalin haɗa ta shata sai to ya akai naga ka liƙe mai kamar kun yi shekara 30 ba kuna tare amma ko gaskiya kai a cikin lauyoyi ma waye ne dan shatan ma ya hude ce duk